kar ka sa kuɗin ka, dan saboda ni yanzu coins ba siyar mu ba. Akwai wanda kuma su sun siya ma coins din, amma kuma kuɗin su yanzu a haka ya fita. Gashi sun earning, sun samu ribar nasu, amma kuma kuɗin su ya fita a ciki haka ya ki fita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan wada abokan arziki. Yau ina so muku magana akan flotation energy. Flotation energy dai kowa san a wannan channel din ba mu fara kawo abin da ya shafi platform ko wani abu ba, amma ina so in yi wannan bidiyon ne saboda wanda za su iya kallo a wani channel ko kuma za su iya wani zai iya ba su labarin wannan flotation energy kuma suna buƙatar su yi investing a ciki su samu riba. To wannan flotation energy kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyon, flotation energy scam ne dan saboda ni yanzu na sa kuɗi na kuma zan siya coins, har yau coins bai soko ba tun ranar Saturday, ranar farkon sallah da misalin karfe 12:40. to gashi har yau da nake muku bidiyon nan yanzu yau Litinin, gashi kusan karfe 8 na dare kenan, to har yau coins na bai soko ba. Kafin nan wanda suka yi already sun riga da sun sa kuɗin su kawai suna investing a ciki, sun zo kuɗin su ya kai su yi withdraw, su ma sun je yin withdraw kuma ya ki fita kuɗin nasu. To shine suke kallon kan cewa ko gyara suke ko kuma kawai dai sun tafi ne dai, har yanzu ba tabbaci, amma ni ina kallon kamar sun tafi ne. Bari in shiga flotation energy nuna muku yadda abin ya kasance. Yayin da flotation energy namu ya bude mana kamar haka, gashi 500 suke bamu free, gashi nan kun kalle shi a gefe, gashi kuma naira 10 da suke bamu mu da yake mun kwana biyu register, kun ga naira 20. Ga coins namu kuma 0, dan saboda mu a garin sirri coins ne masu kafe mana da kuɗi, mun tura musu kuɗi akan su sa mana coins din kuma ba sa mana ba. To ga sauran sha'anin su dai kamar yadda kun sani na invest da wayansu interest da wani kuɗin da zaka rike earning daily. To duk ba wannan bane yanzu, tunda yanzu dai abin ya kama mun sa kuɗin mu bai shigo ba. Bari in je wajen payment record nasu in duba muku screenshot inda na yi uploading nan, saboda sun ce ka yi uploading screenshot inda har ka samu matsala. To gashi na yi uploading screenshot, amma har yanzu bai confirming ba. Yau kusan kwana 3 kenan, ko in ce kwana 2, gashi har yanzu bai confirming ba. Zai nuna ma yana confirming amma bai confirming ba. To sai mu tafi wajen spot nasu, su ma sun ce dama in ka samu matsala zaka iya musu magana a telegram nasu kenan. To shi ma sai mu gwada tafiya telegram nasu mu kalla, in muka musu magana kan cewa ko za su ansa mana. Bari mu bude telegram namu. Bayan telegram namu ya bude, kun ga gashi mu musu magana so biyu ma ina shiru kake ji. Wannan ya nuna kan cewa ba alamun mutum ko reply na ma ba su yi balanta ma su ce mana ko za mu yi uploading screenshot mu nuna musu a nan din ko me. Kawai shiru. Na tura bayan kwana 1 kuma na sake tura 1, gashi shiru. Kafin nan kuma akwai yan uwa da ba su sa kuɗin su ba, to ina ba su shawara, in dai har ba ka sa kuɗin ka a wannan platform ba, wanda ma kar ka sa, ka jira in ma gyara suke. Bayan sun gama gyaran, in har sun gama gyaran kaji kowa ce ma yanzu normal ne, sai ka sa kuɗin ka. Amma a yanzu kar ka sa kuɗin ka, dan saboda ni yanzu coins ba siyar mu ba. Akwai wanda kuma su sun siya ma coins din, amma kuma kuɗin su yanzu a haka ya fita. Gashi sun earning, sun samu ribar nasu, amma kuma kuɗin su ya fita a ciki haka ya ki fita. To kaga kan cewa in dai ba gyara suke ba, wannan sun riga da sun tafi kenan. To kai da ba ka sa kuɗin ka ba, gwanda ma ka dakata. Kuɗin ka in ka zo sawa zai shiga, amma kuma ba za ka samu coins din ba, ko kuma in ma ka samu coins din za ka samu ba za ka iya cire kuɗin ka ba. To kaga da wannan nake cewa in dai har dai wani ya baka labari akan wannan, kana da niyyar dama ka sa kuɗin ka a wannan platform, bai kamata ka sa kuɗin ka a platform ba. To a wannan channel namu na Borno Free Tricks, wannan dama harkan wani abubuwan da ya shafi online business ba mu fara kawo shi ba, kuma harkan platform zan ce ba mu fara kawo shi ba. Kawai dai wannan na riga da na yi saboda yan uwa su tura wa yan uwansu wanda suka yi register wannan platform ko kuma wanda suke so su yi, dan saboda kar su yi su dan dakata tukun. In abin ya zama hutun suka tafi, to in kuma ba wannan suka tafi ba kuma sun riga sun fece gabaki ɗaya ne, mu da muka asara mun yi asara, wanda ba su yi ba kuma sai ya kamata su dan dakata, yawa sai abin ya dan rago. Duka nan muka kawo karshen wannan bidiyon. Domin kasancewa da Borno Free Tricks, ku danna mana alamar subscribe, kafin nan kuma na like da share, domin yan uwa da abokan arziki su ma su samu kuma su kiyaye. Mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks.